A labaran za ku ji cewa dillalan man fetur ta ƙasar nan ta baiwa gwamnatin tarayya kyautar motocin bas masu amfani da iskar gas. A kuma labaran za ku ji cewa ambaliyar ruwa ta shafe wasu ƙauyuka a jihar Jigawa. Daga ƙetare a labaran Rasha na kwashe 'yan ƙasarta yayin da Ukraine ke ci gaba da kai hare-hare. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Talata 13 ga watan Agustan shekarar 2024. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi motocin bas masu aiki da iskar gas waɗanda ƙungiyar manyan dillalan man fetur ta ƙasa suka baiwa gwamnatin tarayya. Ƙungiyar ta ce ta bayar da motocin bas ɗin ne a matsayin tata gudunmawar wajen sauƙaƙawa 'yan ƙasar nan raɗaɗin da cire tallafin man fetur ya haifar. Shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa ya ce a cikin gida Najeriya aka harhaɗa motocin. A nan kuma gwamnan jihar Kano da ke arewacin ƙasar nan ya sanar da janye dokar hana fita da ya saka sakamakon tarzomar da ta biyo bayan zanga-zangar kan matsin rayuwa da aka gudanar a 1 ga watan Agusta. Abba Kabir Yusuf ya sanar da matakin ne yayin da yake yi wa manema labarai jawabi a ranar Litinin. Gwamnatin ta saka dokar ne a ranar 1 ga watan Agusta bayan wasu ɓata gari sun afkawa gine-gine da shagunan mutane tare da wawashe kayayyaki a ranar farko ta zanga-zangar tsadar rayuwar da aka gudanar a faɗin jihar ta Kano. Mahukunta a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar nan sun ce ana fargabar mutum 16 sun riga mu gidan gaskiya bayan wani kwale-kwale maƙare da mutane ya kife. Kwale-kwalen na ɗauke da manoma ne inda zai kai su gonakinsu na shinkafa a ranar Lahadi. Hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa ta ce akwai mutane aƙalla 19 da suka tsira da ransu. An gano gawa guda sannan kuma akwai mata da yara daga cikin waɗanda suka ɓace. Masu linƙaya da kuma masu kamun kifi na cikin waɗanda suka shiga cikin aikin ceton. A makon da ya wuce ma wasu manoma 15 sun nutse bayan jirgin ruwan da ya ɗauko su ya kife a jihar Jigawa. Wata mummunar ambaliyar ruwa ta janyo rushewar gidaje da dama da ta shafe gonaki da kuma asarar ɗimbin dukiya a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin ƙasar nan. Lamarin da ya shafi garuruwan ƙananan hukumomin Buji da Kafin Hausa, inda lamarin ya tilasta mutanen da ambaliyar ta shafa komawa makarantu don neman mafaka. Kuna sauraron labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na TCR. Hukumomin Rasha sun fara kwashe mazauna yankin da Ukraine take kai hare-hare. Rahotanni daga kafafen yaɗa labaran ƙasar na cewa kimanin mutane 11,000 a yankin Volgograd ne aka kwashe, inda dakarun Ukraine suka ƙaddamar da wani harin bazata a ranar Talata da ta gabata a cikin Rasha, wanda shi ne hari mafi muni tun lokacin da Moscow ta mamaye Ukraine. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya amince da kai harin a karon farko a ranar Asabar, yana mai cewa Rasha ta kai hare-hare 2,000 daga yankin Kursk a lokacin bazara. Jami'an Ukraine sun bayar da rahoton cewa dubban sojoji ne ke da hannu a wannan farmakin, wanda ya kasance hari mafi girma na haɗin gwiwa da dakarun suka kai a ƙasar Rasha zuwa yanzu. Dangane da harin, an kwashe sama da mutane 76,000 daga yankin, inda hukumomin yankin suka kafa dokar ta ɓaci. A ranar Litinin an umarci mazauna gundumar Bilivosky da ke Kursk mai ɗauke da mutane aƙalla kusan 14,000 da su yi ƙaura. Idan muka leƙa gabas ta tsakiya kuma ana zaman ɗarɗar, wanda hakan ya sanya wasu kamfanonin jiragen sama tsawaita wa'adin dakatar da zirga-zirgar jiragen su a yawancin ƙasashen yankin. Kamfanin jirgin sama na Air France ya soke zirga-zirgar jiragen sa zuwa Beirut har zuwa ranar Alhamis mai zuwa. Shi ma Australia da kuma Switzerland sun ce jiragen su ba za su ringa zuwa Tel Aviv da Tehran har sai ranar 21 ga watan Agusta. Sannan ya ce zai daina bi ta sararin samaniyar Iran da kuma Iraki har zuwa wannan lokacin. Shi ma kuma kamfanin Wizz ya ce ya dakatar da jiragensa zuwa Isra'ila da kuma Jordan. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa ƙungiyar manyan dillalan man fetur ta ƙasa ta baiwa gwamnatin tarayya kyautar motocin bas masu amfani da iskar gas. A kuma labaran kun ji cewa ambaliyar ruwa ta shafe wasu ƙauyuka a jihar Jigawa. Da ƙetare a labaran kun ji cewa Rasha na kwashe 'yan ƙasarta yayin da Ukraine ke ci gaba da kai hare-hare. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, YouTube, TikTok da kuma Instagram domin samun rahotanni da shirye-shiryenmu da kuma labarai da zarar mun ɗaura. Bisalam.